Wannan AES ɗin wata ƙungiya ce ta haɗin gwiwar sojoji da siyasa. Alliance des États du Sahel, ko kuma AES a takaice. Wannan AES ɗin wata ƙungiya ce ta haɗin gwiwar sojoji da siyasa tsakanin ƙasashen Afirka ta yamma guda uku a yankin Sahel. An kafa ƙungiyar ne a ranar 16 ga watan Satumba ta shekara ta 2023 a matsayin yarjejeniyar tsaro ta bai ɗaya. Wannan ya biyo bayan rikicin siyasa a Niger a lokacin ƙungiyar AES, wato ƙungiyar tattalin arzikin yammacin Afirka. Ta yi barazanar shiga tsakani ta hanyar soja bayan juyin mulkin da aka yi a Niger a waccan shekarar. Babbar manufar AES ita ce ƙarfafa tsaro da haɗin gwiwar tattalin arziki tsakanin mambobin ƙasashen guda uku. Cikakken sunan wannan ƙungiyar ta AES a turancin Faransa shine Alliance des États du Sahel. Wannan shine cikakken manufar ƙungiyar AES. Kada ku manta da liking, comment, share.